bayansa, wallahi ɗaukaka ba komai bane ba. Idan Allah ya ce sai da kai yau, wallahi har abada ka tafi kenan, babu wanda ya isa ya kama kafanka. Idan Allah ya ce kuma baya yi da kai, to wallahi tallahi ko ya kai ko me ka yi, wallahi ba inda za ka je, ba za a san ka ba, ba za a gan ka ba. Ba sai ka ci mutuncin wani ko ka zagi wani ko ka wulaƙanta wani kafin nan Allah kai ka wani matakin ba. Kamar yadda Allah baya barin wani dan wani, haka kyautan Allah idan ya ga dama zai bawa duk wanda ya ga dama, wanda kai za ka ga cewa shi bai cancanta ba, amma shi Allah ya ga ya cancanta ne ya bashi wannan kyautar. Dan Allah mu kiyaye, zagi ba abu ne mai kyau ba. Ka zage ni ban rama ba, kanka ka zaga. Allah rufa asiri, ku masu zagi ku ta yi. Ni wallahi zagi baya mun komai, idan ka zage ni to me, ban rama ba, sai dai yi maka fatan alkhairi. To Allah ya sauwaƙe, Allah ya sa mu dace. Al'umma na bar